sannan sai ismul azam da Allah bi ismihi al-azama ko da Allah bi ismihi al-azami ko allazi iza du'a bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ada ya ambaci roƙe shi da sunansa mai girma wanda idan aka roƙe shi sai ya bayar in aka kiransa sai ya amsa to in ma mutum yana da shi da ya ja shi ma da an amsa masa ya shi ma haka sai dai shi mutanen yau ba su san shi ba da yawa sun ɗauki abu ne mai sauƙi wani sai kurin ya zo kwaran ce da Allah ba a bani ismul azam so da ɗauka yi mutane sun ɗauka haka yake kawai ko da an ce maka wannan sunan na Allah ismul azam ne in ba wanda yake da sirrinsa ya ce ne maka ijaza sau ba za ka yi za dai ka karanta a mazauninka na musulmi kuma abin da kake so da abubuwa duk zai samu amma irin wancan mai ban mamakin ba irin sa ba zai zama ba sannan hawa ne hawa ne sunayen Allah baka ji a cikin addu'ar annabi alaihi salam ya ce Allah inna abiduka banu abidika banu ima'ika nawasina biyadika madin fina hukumuka adalin fina qada'uka nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi ghaibi indaka yana ta sanar da bayansa har yau har gobe amma a hadara ubangiji duk ismul azam da jan rubutu yake saboda ai executive ne a nan gwamna da shugaba da biro yake rubutu komai da shi yake rubuci amma in aka faɗa wanda ba shi da shi yau in ka faɗe shi kunnen sai ji sai dai kwan a kabari ba abu ne na wasa ba daraja ce da shi akwai mai daraja ta ɗaya wani yana da shi daga jira ta ɗaya zuwa ta 25 wani ko da 25 abin da ya tafaka wani har ta 50 wani na 100 kuma sannan ba iri ɗaya ba ne wani kawai sun surutun yardar Allah ce da ya ja sai yadda inda ka san ruwan sama haka za ta dinga zuwa masa wani kuma tsari wani kuma ijaba da ya roƙa da an masa wani kuma albarka abubuwa ne ga su daban a ciki sannan kuma wani shi kaɗai yana da iri sun fi 10 ƙwarai kuwa daban-daban ai ba abun wasa kuma ran da ka same shi ba za ka iya samun sa haka kurin lokaci ɗaya ba aƙalla wani sai an shekara 6 ana gina jikinka jininka da tsokarka da ɓargonka da gashinka da ƙofofin gashi da fata da kashi wallahi sai an sake musu zubi amma ran da aka faɗa maka suna ubangiji ya sa maka shi kuma ba wanda zai sani a duniya sai kai ba wanda zai sani sai kai in an sama sai dai sai a dinga zuwa ana duba ka dan za a ɗauka rashin lafiya kake sai dai kai shu amma duk jikinka sai ya ansa kai ta ciwon jiki ta rashin lafiya sannan aka samu 'yan kwanaki kamar mako kwano goma jikin ya dosa shi amma duk lokacin da ka ja sunan sai jikinka ya sake ruɗe sai harshenka ya kama ciwo a haka da haka zai dosa shi kenan sannan sai ka miƙe in za a sake baka wani shi ma dai haka yake mutane ba san shi baka yasa nake aukin mutane kuma da zo ga dangatsa yace ismail azam yake so ina ya gani alta ce ismail azam ne shi ke ai ba da akwai wanda yanzu in ka ja kun ga tsunami wadda ake yi ɗan da ka roƙa kai sai ya fi tsunami sai dai in ba kai ba habba subhanallah ai ba mahaukaci irin mutumin yau da baya sanin mutane in ya tashi karen tsaye kowa zai masa amma matsalar guda ɗaya daɗinta ɗaya tak mafi yawansu in kana da shi sai kai wa Allah alkawari amana ba za a fusata kake amfani da shi ba amma da ba wannan da mutane sun ci gidansu da yawa
sannan kuma aka ba sannan shi wani suna in aka baka shi to sai an kafa shaidu ko ba mutum ɗaya ko biyu ko uku ko hudu ko biyar ba cewa wane ka zama shaida ko gobe alƙiyama Allah ya ba wane suna iri ka zama ba sai an gama sunan ba ai ba wasa bane wani ai tarar mutum baka san shi ba yana da haɗari san shi na haɗari haba subhanallah to yanzu dai a ƙarshe ai mutan Kano sun ga amfanin addu'a wannan zaki da ya fita da Allah bai karɓi addu'a ba to za a gamu da matsala za a tashin hankali za a gaba da shi ba karami ba ba karami ba to yana karɓa addu'a ko wanda ake zurfin ga kasar tana zo na tsit amma ka bude talabijin duk manyan kasashe iraki lebanon chile haiti catalonia ina ne duk abinan zanga-zanga ake ci abu ya rikici har sai yadda za a yi da mutane su hong kong ma nan addu'a wani ya take komai abu ya taso sai kwanta don wai suka tsokano sai a sake da kwanta abin sa ba sa kwanta sosai ɗauke mutane da sauransu in an yi addu'a sa kwanta sai wani su sake wa Allah wani abu sai sake to sai sake sai kwanta haka ake ta fama da mutane a da mutane su koma sak to ai kai addu'a guda ɗaya shikenan abin ya wuce amma dai sa'ar mu da har yanzu akwai wanda in suka roƙe shi zai amsa ma in aka wuce wannan to kowa kuma sai dan da koda Allah ya kiyaye mu